wannan da ni da shi ba ni. Ya sayyadi ni na jiyo ana zance batu na takalminsa wanda ya zarce an ji ka kayi shiru sha'iran musulmance ku na baitocinsa kai kwa bai sakace ba su baitoci asalo da saurance abin sira kai ma ka daura alƙalami. Uwa uba ban sa akan ka takalmi duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni. Gyaɗa cikin bawa ba a ware kowanne bawanta ba shi da suna irin suna manne sunan gyaɗa za ka ji an kira kawai haka ne to shin anan bawon ne yake tuna maka ne amsar ka cewa za ka yi gyaɗa ina muke ne komai ya rabu da shi dan uwa kawai shi ne riga ya zo maka in har ka kalli takalmi. Uwa uba ban sa akan ka takalmi duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni. Ya Mustapha girman ka ya wuce hange kai ne ka san sirrin da ke idan mage sai an yi ruɗe sannan ake zuwa targe Allahu ya rubuta ka ba mai goge lamun alif fakiyar sinadalin tsage duk masu jifan lamarin ka rabbi ya kange ina ka faina ka rasu